Muna kira ga mai girma gwamnan Kano da duk masu ruwa da tsaki na jihar Kano kada su bari a yawmu rasulu a cikin garin Kano. Ko da a ce waɗanda suka haɗa wannan maulidi second batch din sun yi ne da zuciya ɗaya. Mun ga bidiyon wasu wanda suke cewa za su iya tada hankalin Kano ta yanda har sai an sa mata state of emergency. Ba su sati biyu idan ba su sako Sheikh Abdul Jabbar ba, na rantse da girman Allah sai mun balla gidan yaro mun fito da Sheikh Abdul Jabbar. Za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. Za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. To me kuke tsammani waɗanda suka fito yawmun rasulu sai suka haɗu da masallacin wahabiyawa, ba mamaki sai abin da suka yi na wancan maulidin a ƙona masallacin izala. Ko a tunaninku wahabiyawa za su tsaya a fito yawmun rasulu a ƙona masallatansu su kuma zauna? Shawara, duk wani malami da ce zai kwaso ɗaliban shi ya zo yawmun rasulu ya kawo ma gwamnatin Kano asset ɗin shi. Idan ɗaliban shi suka ƙona masallaci za a sai da wannan kadara ta shi. Idan ɗaliban shi suka fasa butan masallacin wahabiyawa a kuɗin shi. A siyasance ba na son gwamnatin Kano, amma kuma ba na fata na ga abin da zai wargaza zaman lafiyan jihar Kano. A jihar Borno muna da Doron Baga, babbar kasuwar kifi ce wanda in ana maganar ta ba ma a sa Argungun, kuma ita ce the largest fish market a Nigeria. Amma ku sani rigiman Boko Haram ya tashi kasuwar Baga, wanda yanzu zaman manzan su kawai suke. Rigiman Boko Haram da ita ce ta tashi International Cattle Market na Gamboru, babbar kasuwar shanu wanda ita ma daga nan ake safaran shanu yammacin Afirka. Da kasuwanci jihar Kano ta dogara, to muddin kuma aka ce yau babu kasuwanci babu jihar Kano. Shi yasa gwamnatin Kano ku tsaya ku duba da tsanaki da kyau. A daidai lokacin da ya kamata ku zille ma duk wani makirci da zai zo daga sama, a lokacin ne kuke kirkiro ma kanku rigimar malamai. Ya rage naku.